Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hussein Adabi. A tare da ni ga mai gidana kuma shugabanmu a wannan harka kamar yadda ku ji daga bakinsa. To alhamdulillah sunana Suleiman Hamma. Da fatan za ku kasance da Adabi 24 don samun shirye-shiryen ingantattu, ilmantarwa, nishaɗantarwa ku kasance tare da. Sannan akwai series film da za mu ɗora mai suna Minute. Mun gode, muna godiya jama'a. To masha Allah. Amma subscribe. Mun gode. To masha Allah. Zai tashi ne ko ba zai tashi? Zai tashi. A ba na so ya tashi. To dora ta kare tashi. Yawa. In ya tashi za ka iya kwantar da shi? Idan ya tashi za ka iya kwantar da shi idan ana sai kwanta? Ya sako? A dan kwanta zai kwanta. To ka gane ko ni ka bari ya tashe ka din. Kuwa ni duk bashi ne shi zo shi ne. Ba abin da zai ba. Ka ga Ai gaskiya ne. Ka zauna daidai ya tashi kawai. Ni ko in zo in hawa ya tashi. to ai ban ga gurin riƙe ba. A zan iya zama anan anan ne zan iya zama ya tashi. To ka zama ina hawa doki. Ka zama na sai tashi. Wannan abun nan ne ba riƙe za ka yi wannan za ka yi. haka Yawa. Haka nan ba. Dan mai duha ninka ba yawa riƙe nan. Riƙe nan zan ka. Rike nan? Kawai. Kada ka rike nan. Nan. Ba kawai ka riƙe kai. Na rike. Kai tawakkali ka riƙe sosai. Na rike. Babu ya kwanto ruwa. Kawai ka tsaye da hankalinka kawai guda zai tashi. Cu! A kawai ya tsaye da shi, kawai ya kwantar da shi. To kaga yanzu ga shiga kawo kan doki. Mun zo location ne haka muna ta wani film suna Minute. Saka duka wannan a cikin film din Minute za ku kalle shi. Gani mun zo Agadas muna ɗauka film din Minute. To haka muna so Allah jama'a a ba mu da subscribe a channel din mu mai suna Adabi 24 tare da abokina Ware ko yanzu mun zo ɗaukar fim ɗin Minat ne nan gashi yanzu muna Agades da Allah a shiga YouTube ɗin mai suna Adabi 24 a yi mana subscribe a danna mana ƙararrawar sanarwa. yawa yanzu kuma abun bayan nan kuma abun da zamu yi shine zamu yi gasar gudu na Kan raƙumi ba? yau za mu yi kallon Za mu sako muku shi. yadda ake bajinta da gudu a kan raƙumi. Ware ko za mu Saka sako wannan muku shi shi zuwa Minute anjima. kasance tare da mu kawai. Ku danna mana subscribe a Adabi 24. Wannan shi. In zai tafiya zan yi. To yanzu dai ga Usaini dai akan Yawa raƙumi gaji ana sauke ni yawwa ina sauka daga kan raƙumi kamar yadda kuke gani. yawwa. Tumar uwa. Alan kwasa yana. A to ni ba zan hau koko ni ba zan hawa. Kada buƙatar da kawo ba kawo. To ni ba dan ɗora ni ko mai gida. Yi mana. Duka na yi. Ai su bayan sun shirya. So bayansa sun shirya. Yanda ya yi haka za ka yi. Akalan nan ko mun nuna. An sa aka? Usaini wanda zai tashi daga ba? Kai kana ji ne? Kai kana jin tsoron ne? Ga abba ga raƙumi. Ga abba a kan raƙumi. Kamar yadda muka yi muku bayani mun zo ɗaga fim ɗin Minute a garin Agadas. Yanzu ga ma garin Agades. Yawa. A channel ɗinmu mai suna Adabi 24. Yanda muke ɗaukar Yawa dukkan mu ga mu a birnin Agadas na babban jamhuriyar Nijar. gaskiya ne. Za yi rawani sai ka haska. To bari shi ma ya ce zai rawani sai a haska shi sai abin nan. A zo a haska ne. Bari a saukar da kai. Na fara jin tsoro. Wala tsoro nake ji. Ga abokanan ake mutum ma sai kallo mu suke. Sai kallon mu suke yi. Dan zo ka rike mana bandira. Bari gwada sauke shi. A kai da bari Usaini. Malam Dalla ni zan sauke ka. Allah ka bari. Ni zan sauke ka. Wai Usaini. Yawa zo ka haska mi a cikin bandirawo abokaina dukkanin mu ga mu a garin Agadas. So haka dukkan wadannan su ne mu amfani da abubuwan su. Kowa hoto wanda. Wannan shine mai rakumin da nake kai da kai yanzu. Yawa shine ga kuma dukkanin soma din shi. So haka muna da Agadas so haka muna kai. To sai ka faɗi sunan ka malam.
dogon zango da mu dinga kama. Mun gode.